Yadda za ka canza hotonka zuwa cartoon, za ka je Play Store, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin, sunansa Toonme. Za ka danna searching, za ka install ɗin wannan application ɗin, sai ka danna open. Bayan ya yi loading haka zai buɗe ma. A wannan wajen za ka zaɓi hoton da kake so ya mai ma da irin naka. Misali bara mu danna wannan hoton. In ka danna kan wannan hoton gashi nan ya watso ma hotunanka. Alal misali sai ka zaɓi wanda kake so ya mai ma. Bara mu zaɓi wannan hoton. Za ka danna site ɗin hoton da kake so gashi nan daga nan ƙasa haka. Gashi nan. Sai ka danna wannan alamar kiriya. Gashi nan yana processing. Wanda akwai tallace-tallace application ɗin na kuɗi ne, akwai tallace-tallace wanda idan baka biya kuɗi ba za su ringa sako masu. Gashi nan wani masu don za ka danna nan wajen, za ka danna nan. Sai ka danna gashi nan sai ka danna tsakiya ko ina ma ka iya danna haka misali. Idan kana so ka sauke hoton kuma sai ka danna ga wasu kibiyoyi can daga can sama daga hannun dama guda uku haka a nan wajen, za ka danna kai haka gashi nan saka turbai ka danna saka turbai ɗin haka. Ga downloading a nan wajen an rubuta downloading da kanan ƙasa misali nan wajen gashi nan sai ka danna download. Nan ma yi ka danna nan wajen haka misali nan wajen gashi nan wata shirya nan wajen. Application wannan hoton ya sauka akan wayata, bara mu je mu duba yanzu mu gani. Wannan shine hoton gashi nan ya sauka akan wayata.